wayoyi guda 4 a wannan shekara na 2026 wanda idan ka sai ɗaya daga cikinsu za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, inda wannan wayoyi budget waya ne amma kuma idan ka siye su yanayin processor nasu da kuma haka inganci nasu a wannan farashi ɗin nan da zan faɗa muku, wannan wayoyin in sha Allah za su yi ma abin da kake buƙata in dai har burinka da waya ba wani babba ba ne, tunda sun kasance budget waya ne. Kuma ba wai na ce budget waya ne kuma ina nufin ƙasa ba ne, inda na yi aiki a ɗaya daga cikinsu wanda duk abin da nake buƙata da waya tun daga kan amfani da application ne da kuma kyamara shi ma dai hakan nan ta ɗan ba ni quality yanda nake so. Inda a nan zan faɗa muku wayoyin nan akwai kamfanin Samsung kuma akwai kamfanin Redmi kenan da kuma kamfanin Tecno da kuma kamfanin Infinix. Inda ɗaya bayan ɗaya zan muku bayani a cikin wannan bidiyo ɗin nan, inda na kamfanin Samsung ɗin shine Samsung A07 wanda wannan waya ɗin jiya na fara yi muku magana a kanta ban samu na gama ba, na yi alƙawarin cewa zan faɗaɗa muku bayani a kanta, inda wannan duka abin da ya sa na fara ambatan ta a cikinsu kenan. Ita wannan ta fi su processor tunda ta kasance ita tana da MediaTek Helio G99 ne, inda sauran duka uku ɗin nan da zan faɗa muku suna da Helio G81 ne. To ita wannan waya Samsung ɗin nan kuma wanda a cikinsu su ma na biyu da zan faɗa muku shine Redmi 15C. Redmi 15C ita kuma ta fi su da batir kenan. To a taƙaice duka in na yi muku bayani a ciki, kowanne zan yi review ɗinta ɗaya bayan ɗaya sai ku duba ku ga dalilin da kai ya sa za ka sayi wannan waya ɗin. Sai kuma ita wannan waya ɗin nan wanda take nan Tecno Spark 40, wanda Spark 40 kuma ɗaya daga cikin haka kaman content creators namu suna maganan cewa akan kyan kyamaranta. Duk da dai sensorless na kyamaranta bana jin cewa zai kai na Samsung, tunda sanin kanku ne Samsung tun a shekarun baya ma in dai wajen kyamara ne su suna yin fice a gaba da sauran wasu wayoyi hakan nan. Sannan sai ita kuma wannan waya ɗin nan na huɗu ɗin kenan, inda ita ce Infinix Hot 60i kenan, wanda wannan Infinix ɗin ita kuma tana nan batirinta dai tana da batir ita ma, inda za ku ga tsakanin ita Infinix Hot 60i da ita wannan Tecno Spark 40 ɗin duk suna da batir shi kuma wanda ya fi na wannan ita Samsung ɗin, tunda ita Samsung ya kasance tana da batirinta 5000 ne, inda dai a ciki ita ne mafi low a batir amma kuma duka dai ta ɗan fi su wasu abubuwan. Duk da su ma sauran wayoyin za su fi ta har da kamar su fast charging ma. Inda dai ɗaya bayan ɗaya in sha Allahu zan yi muku bidiyo a kan su wa'yannan wayoyin. In kana jin daɗin wannan bidiyo nawa ka yi follow sannan ka yi share sai ka yi like don ƙara min ƙarfin gwiwa da zan ci gaba da kawo muku bidiyoyi ire-iren wannan.